Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhun mutanen TikTok. Na ji saƙonki, kin ce ina da proof. Na shiga live ɗinki, kin gani kika yi blocking ɗina. One thing, kin ce kina da taurin kai. Ƙarya kike yi. Bari mu miki wani abu guda ɗaya. Uban babanki ya ci kutumar durin uwarsa. Duk rashin kunyan da kike ji da shi, ko buluki ya ce a kanki, ni babu rikici. Kina ji na ku? Ban yi niyyar in kula ki ba. Ni tsohuwa ce, wacce kuma kika fito kike karewa ita ma tsohuwa ce, kuma ƙarya kike ke ma tsohuwa ce. Kina ji na ku? Zagi kan kun zage mun ji akan kunnenmu. So dan ban damu ma da ke ba, ban ma san wace ce ke ba. Kin ce ni jahila ce, ba zan iya pronouncing ɗin sunanki ba, saboda baki kai ba ne in kira sunan naki. Idan na kira sunanki ai suna za ki ƙara yi. Kin ce kar mu fara? Ai ni ce ba zan kula ki ba, saboda karki suna. Kin fuskanta? Ni dama na ce miki yarinya ce? Ba yarinya ba ce ni. Kin ce idan ban kama girma na ba, Allah ya tsine ma girman, a tattara shi, a ajiye shi a gefe guda. In ga iya gudun ruwanki don tsinin gutsun uwarki. Dan gindin babanki na fi ƙarfinki. Kina ji na ku? Ba na so, kina ji, mu yi shi a social media. Numbanki da location ɗinki ya kamata a cikin ajiye mu. Kina ji na akan bidiyon nan. Idan kanki yana rawa, kina zagin mutane yadda ranki yake so, ki nemi su rashin kunya yadda ranki yake so, ni babanki ce. Kina jin kanki? Kina jin kanki? To ba na so ni a media. Ba na so ni a media. So ita kuma da wannan abin ya faru da ita, ko makiyinka ne, kina ji ko? Idan ya fada iftila'i ba za ka taɓa farin ciki da murna ba, balle zuwa wannan gurin. Kin gane ko? Na yi iyayi na. Na da bakinki kika fito kika rantse da Allah, wai kika ce wai ni a lokacin da ne wannan bidiyon, wai na sha wiwi a take nake. A cikin live ɗin nan kuka faɗe shi, kuma ke kika faɗa. Ina tsoron ki ne. Allahn da ya halicce ni nake tsoro. Tsoro na Allah ran da zan tashi ran gobe kiyama a gaban Ubangiji. Amma duk maganar da nake faɗa na san cewar rubutu nake yi ranar gobe kiyama sai na maimaita shi. Kina ji na ko? Dama baya wuce ku ce mutum jahili, baya wuce ku ce mutum ƙazami ne. To ai ke ce babban ƙazama. Najasa ce danƙam a jikinki. Dan duk mutumin da bai san wankan haila ba, bai san wankan janaba ba, ai datti ya tattara a gare shi. Ke ba abokiyar yina ba ce. Kin ga daga wannan bidiyon da na yi ƙwaya biyu ɗin nan, ba zan ƙara kula ki ba. Saboda da ke da babu duk ɗaya. Kin gane? Ita kuma ba wannan kes ɗin ba, ni na daɗe ina ta abubuwa tsakanina ni da ita. Ba ruwana da kes ɗinta da Tima Makamashi, ba ruwana da kes ɗinta da Isa. Kes ne wannan ni da ita muke yi, ba da kowa muke yi ba. Kin gane ko? Kuma baki isa dangin babarki ki hana ni in yi magana ba. Kin fuskanta ko?
idan kina tashin rashin kunyanki ki je ki ma wasu, amma ni in kika sake kika ce za ki shiga target ɗina abin ba zai mana da kyau ba. Kin yi wa Baba Lola ya gaki ko ba haka bane ba. Na ga kin yi wa Ramatu giwar mata Empire, ita ma nan na ga ta ya gaki. So Rani, better respect yourself, better mind yourself. Idan ke ma abin da kike sha ya taɓa miki ƙwaƙwalwa ne, to maza ki dawo hankalinki. Maza immediately ki dawo hankalinki. Baran ƙare miki bidiyo ba. Kin gane ko? Abin da na faɗa kawai ki ban mun location ɗinki da number wayanki. Za ki ga cikawa da iyawa. Kin gane ko? Na fi ƙarfinki wallahi. Na riga ki cewa Allah wallahi. Wallahi. Kuma maganan da kika yi, kika ce ba a kan ta zuwa farau ba. Haka ne. Kika ce Annabi Yusuf ma ya ci. Quite sure. Amma ki sani ba wani yayi wa ƙahar ba. Ba wani yayi wa sharri ba. Kin fuskanta. Jarabta ce ta Ubangiji. Ai ba zai taɓa yiwuwa ki haɗa wannan abin da sahabin Annabi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga rashin ilimi ya tabbata a gare ki. Ni musulma ce cikakkiya ba kuma tubabbiya ba. Kina ji na ko? Ba lalle ne in fito in gaya muku cewa idan na yi dariya a fuskata ba ku san me a cikin zuciyata ba. Shinin gaibu sai Allah. Kun fuskanta ko? Shinin gaibu sai Allah. Ba wai na fito wai ko kuna tunanin in wanke kaina akan bidiyon da na yi ba ne. Kun gane ko? Idan aka ce ka bari, ka bari, ka bari, ka ƙi bari. Ko ba haka bane ba. Aka bullo maka ta can, ka ƙi bari. Aka bullo ma ta can, ka ƙi bari. Nasihar duniya aka yi maka, ka ƙi bari. Inda yadda za a yi da kai by force, Allah zai gyara ka. Za a yi maka. Wannan ƙaddarar da kuka gani ta faɗa ciki. Na rantse da Allahn da ya halicci ni ma ban fi ƙarfin haka ba. Who am I? Wace ce ni? Ni ma ban fi ƙarfin haka ba. Amma baki shi yake yanka wuya. Ba ta yadda za a yi in fito social media ina faffaɗan irin wa'innan maganganun da tsohuwar matan nan ta faɗa. Am I mad? Ba ni da hankali. Ai ni ko zan maka ba, ai ban taɓa kama sunanka ba. Amma direct ka kira sunan mutum, ai yana da hatsari. Abin da nake so ki gane, a zuciyata na ji abin, ba a fuskata ba. Fuskata ta yi dariya, amma a cikin zuciyata Allah shi kaɗai ya sani. Kin gane? Allah shi kaɗai ya sani, bari ki jin gaya miki. Yawwa, ba kuma na fito bane don in wanke kaina. Ƙarya ne. Ƙarya ne. Ba kuma na faɗa bane wai don in burge ki ko in burge wani. Yawwa.